alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yau mu kawo muku bangol. Ya bulbul. Bangol. Ya bulbul. Bangol. Ya bulbul. Bangol. Ya golgol. Ya golgol. Ya golgol. Ya golgol. Ya golgol. Bari mu yi tallan. Bari mu yi tallan. Ku yi talla. Ku yi tallan. Ku yi talla. Ku yi tallan. Ku yi talla. Ya golgol. Ya golgol. Bangol. Bongol. Ya golgol. Ya golgol. A kamfanin A kamfanin sarkin fula. sarkin hula, baban hula, maji daɗin hula, tattaban kunnon hula, tattaba kunnon hula, kun da mana dillan bongol farashi naira 20,000, 20,000, 20,000, naira 20k, 20k a kamfanin IBK sarkin hula. Muna sayar da fisi, muna ba da sari, mai bukatar sari zai mana magana, da mai bukatar sari zai mana magana, da mai bukatar siya da daya zai iya mana magana, da mai bukatan sari da mai bukatar sari zai iya mana magana zai iya mana a magana. kamfanin mu Bakura ne.